kafin na haɗu da kungiyar nan na UNFPA muna cikin tunani ga bana iya tsaftan jikina bana iya tsaftan yara na ga haihuwa ma akai akai yara na suna cikin wahala ni ma ina cikin wahala ba sana'an yi ba abin da mu muke yi gaskiya bayan na haɗu da kungiyar nan na UNFPA sun kwantar mun da hankali na sun koya mun sana'a da dama kamar su lukui su basilin su murjin taliya su dinkin keke har ma sun dan bani dan jari ina yin kose na ina kula da kaina da yara na yanzu hankali na ya kwanta sun sani a hanya na je na saka allurar tazaran haihuwa da ina haihuwa akai akai duk shekara shekara amma yanzu alhamdulillah bayan shekara uku tukunna na haifi yara na yan biyu da naje aka cire mun allurar tazaran haihuwa alhamdulillah yanzu na samu hutu da kwanciyar hankali gaskiya da na haɗu da kungiyar nan na UNFPA na ji daɗi na amfana da shi har ma in na tafi wajen aure ko suna ko ɗiban ruwa na haɗu da ƴan uwana mata su ma ina wayar musu da kai domin su ma su je su su amfana da shi yanzu na san amfanin haihuwa a asibiti na san amfanin tazara zan ci gaba da yin tazara domin na samu lafiya yara na ma su saki su girma a cikin ƙoshin lafiya